kishi ne. Ga sabon zaɓin Kuma manir ɗahir barinsa ne. Na Ga gode. sabon zaɓin Ni ku kira ni da awwal mai waka ne. Haka. Ga sabon zaɓin Na gidan Dauda rara jigo ne. Yawwa. Ga sabon zaɓin Rimin ga da alkhairi ya sauka. Ah. Ga sabon zaɓin Amma mu kula da akwai 'yan gauka. Yawwa. Ga sabon zaɓin Wani awwal ne zakka. Na Ga gode. sabon zaɓin Tafiyar kishi shine wundoka. Ga sabon zaɓin Ga dini maselo zai baitin shi ya shirya. Ga sabon zaɓin Mun ga da barista ya karba Ga sabon zaɓin a gare mu na ce jigo ne babba. Ga sabon zaɓin Allah ta murko je kai aikinka. Ga sabon zaɓin Zaharaddin barista ne nawa. Ga sabon zaɓin Haji Sani su kora babban yaya. Ga sabon zaɓin Awwal kare zance. Ga sabon zaɓin Mu kira gandu da Kano ta samu. Ga sabon zaɓin A cinye duka dan kai ke kishin. Na Ga gode. sabon